Fasahar AI ta jima da yi wa mutane shigar wuri ba tare da sun farga ba. Za ka iya samun mutum yana sha'awar fasahar AI, yana sha'awar fara amfani da ita, amma yana jiran wani lokaci na musamman da zai zo domin ya fara amfani da wannan fasahar, ko kuma yana so sai ya koyi iliminta kafin ya fara amfani da ita. Kuma abin mamaki, za ka iya samun sa wataƙila yana amfani da Canva a wayarsa, za ka iya samun sa wataƙila yana amfani da CapCut a matsayin abin da yake video editing da shi. Za ka iya samun shi yana amfani da Google Assistant ko kuma Siri a cikin wayarsa, ba tare da ya san cewa dukkan waɗannan abubuwan AI ba ne ba. A yanzu dukkan wayoyi da muke amfani da su, ba za ka taɓa raba su da fasahar AI a cikinsu ba. Bari in ba ku gajeren misali. Idan ka zo kana yin typing da keyboard ɗin wayarka, yana kawo maka correction, gyararraki, ko kuma yana kawo maka kalmomin da za ka rubuta a gaba, wannan ma AI ne. AI bai taƙaita akan wasu abubuwa da mutane suka fi ɗauka ko suka fi tsammani a yanzu ba. Abubuwa da daman gaske AI ne. Saboda haka daga yanzu kada ka dinga lissafa kanka cikin wanda ba su amfani da AI, domin ka daɗe kana amfani da shi ba tare da ka sani ba. Abin da ya rage maka yanzu kawai shine ka faɗaɗa iliminka, ka faɗaɗa bincikenka, da kuma bibiyar masana akan wannan fannin, domin yadda zai amfane ka fiye da amfanin da yake maka a yanzu, domin ya sauwaƙe maka rayuwarka, domin ya baka damar cimma abubuwa da yawa wanda idan baka yi amfani da shi ba, ba lallai ka iya cimma su cikin sauƙi ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka mana liking, sannan ka mana sharing. Sannan ka kasance da bidiyoyin da za su biyo bayan wannan domin a maka bayani filla-filla akan rabe-raben AI da kuma abubuwan da ya ƙunsa da kuma yadda kowanne yake aiki.